Aisha, saboda haka wanda ke so ki kwantar da hankalinki, kada ki bi wani jita-jitan jama'a ko maganganu na banza da wafi. Saboda tun na Lagos da nan ke shawara zan dawo gida, nake tunani yaya za a samu standard girl irin hand ɗina. Kin gane? To da na zo na duba kuma sai na ga a matsayina na wanda ya rayuwar Lagos, wanda ya saba mu'amala da kin gane ko irin babes din nan, irin chicas din nan, irin fashion girls din nan. To da ran da ina zo na ga kin gifta, sai na ga zaki kyau da mini skirt. Sai na ga kawai zaki zauna da laki da Lagos. So nake idan na aure ki, na dauke ki daga nan sai Iko. Saboda haka idan muka je Iko, zaki ringa wankan mini skirt, ki wankan armless, ki zuba can a wuyanki. In ta kawo masa ki aski, ki tashi irin afro din nan. Yasa nake ƙara son ka a kullum wallahi. Ke har kwanan gada fa zamu ringa yi kasan gada. Allah. Ai kake samu damuwa. Kin ga dan basar ga wannan zai wuce. To abin da nake so da ke, ki ringa yawan karatu. Karatu yana ƙara mace kurjini. Kin gane irin wayannan fitina ne a unguwa. Saboda ka san irin su duk munafikai ne, duk munafikai aka tara a layin. Yanzu sai ki san zance. Aisha, abin da nake so da ke, ki tubure wa iyayenki ki ce ke kawai fa Nuhu Chakas kike so. An gama. Ke idan suka matsa maki ce wallahi ni in ba Nuhu Chakas ba, wallahi kashe kai da zan yi. Wallahi ka sani ni daman wallahi ni kwata-kwata ni saurayi ma dan anguwa kai dan garin nan ma kwata-kwata ni ba na son na yi saurayi, saboda na fi son na je can inda za mu je mu hole mu yi rayuwar mu a salama. Ki barazana ki ce wallahi ko a baki Chakas ko ki kashe kanki. An gama. Ni kuma ina nan idan sun matsa ma, in sun matsa sun takura sun kai wa bango, to ki tattara kayan ki inaki ki fito mu tafi mu je mu hau luxurious sai Lagos, tafi can mu je mu kwatalle mu sharalle. Wallahi an riga. Yanzu ki san me yake so da ke? A'a. Akwai tsire mai zafi ina nan a shago a daki na ajiye, mu je ki zuge shi. Akwai yaji, in kika damka kika dangal yaji sai ki danna, kuma akwai yogurt. Ai kaman ka sani wallahi daman kwadai tun da safe kwadai nake ji, saboda da babu kuɗi ban san me zan ci ba. Kaga tun da Allah kashe ya kawo ba sai mu je ba. Mu je. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Ai da man fa wajen ka na zo ba akushi. Malam Ibrahim. Barka ne. An bulu abun wasan yara. An wuni lafiya? Lafiya ya gida. Ce ya garin? A gari na gama ana karɓar tafka. Ya ranan nan? Tunda aka tafka kuma ake karɓar ka laitar rana. Yanzu dai wato tunda ka ganna a tafi, daman kai tsaye wajen ka na taho. Allahu akbar. Allah kwa da wani bayani na zo. Ko? Dan saboda ka san yarka yata ce, ni ma na. A gware daga a inda amana kuma. To na dan gano. Ta yi tare ya komai tare. Kwarai kuwa. Nan ba lafi, to na dan gano dan wata alamun barna za ta iya samun ahalinka. Ni din kuma? Kwarai ma kuwa. Game da me ba? Ka san wannan yaro Nuhu? Duk da dai ba na kira shi yaro ba, sa'a ne. Nuhu Chaka wancan bakon Lagos. A na san Nuhu. To ka san da labarin yana kura yan wajen ka? Ni da na ga lillahi ido da ido na gani. Wa iyazin billahi iyaza. Nuhu shi dai. Da ma'aiki. Ya yarinya ta wace da Aisha ko ba ita din dai ita ce dai daman tai saura, ai sauran duk kananu ne ba. Nuhu kai. Wannan na cewa Nuhu Chaka. Nuhu shi dai. Yake kula min yarinya? Ka san dai karshen tsulabiya a kasan nan babu sama da. Ana nuna hannun hagu duwawu ne? Ne ban sani ba da game da Nuhu. To dai yanzu san samu. Tun yanzu ya kamata ka fara wa inna ilaihi raji'un. Wallahi duk yadda zai ya kamata ka fara tukar hanci. A'a yanzu nan kuwa. Nuhu Chaka da ka dawo shi. Ido na da ido na gani. Ido da ido. Kai ne ga tarin haran ƙarya kenan. Kware kwa. Ai yanzu da zai kuma har ka tafi yanzu. To kuma ai da safe ake dukan karfi aka ce ko ba ka ba. To gaskiya na da kyau. Nuhu Chaka a gidana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum. Hai. Wai kalau dai gidan na ji haka shiru. Wallahi ina kicin. Na fa na fi. Baban Aisha kenan. Ikon Allah. Dan da zuwa. Yawwa. Na yarinya nan ne Aisha. Aisha. Ko ciki tana ma ciki Aisha. Na umma. Abba san da zuwa. Sannu yau. Na ni baba. Lafiya sannu. Aisha. Wato ko ina nan bakin masallaci sai nake jin wani zance sama na ce ba zan tsaya kasa a gwiwa ba, yana garzi wani yaji. Da gaske ne koko ba da wannan ne?
Ibrahim Ambulo ya faɗa min cewar Manu yana ta rike hanya kuna ɗan gana haka ko? Gaskiya ne maganar? haka To, amma kin dai san da sanin cewar ni ƴata ba ne mata auren dole. Sannan kuma ni ba zan aminta da ɗauki mutumin da ban gama yarda da tarbiyyarsa ba na ɗaukan bashi. Kin san da haka ko? Yi miki kina son shi? Ina magana kin shiru. To, shikenan in kun wannan da yake gaya mai cewar ina son ganansa kuma kake tsaya wani waye ki gaya mai da wuri ya zo da sauri. Hajiya ne kin ji yarinya da kiran ruwa? Wai baba Aisha. Na'am. Tambaye ka. Ko wani nuhu kake wannan zance haka? ai nuhun ba lalle ki san shi bane. Ba lalle ki san shi bane, yana nan da kadan zan iya gina masa amma na girme yake ne. A nan unguwar ta mu ike? A mutumin da a Lagos ba lungu da sako da bai sani ba. Tawan jahili ne ba, tsohon dan mariki ne. Ko wata uku bai da garin nan ba. Sha za ka mini nuhu ci haka. Nuhu. Au. Kai, la ilaha illa. Cice hazan ya zo muku cikin gida kuma. Au. To, na nuhu. Ai nuhun nan ina tsoron ada ina tsoron nuhu. Domin tamun jahili ne nuhun ne. Baba Aisha. Na'am. Ni dai yanzu ni mace ce. Kware da gaske. Ku abin da kuke gani kuke ji a waje ba shi nake ji ni tunda a gida nake kullum. Gaskiya ne. Ko ba haka ba? Haka ne. To, kaga dai Aisha dai yarinya ce karama. Kuma wannan yarinya shi aka haife ta kwata-kwata. Ba kuma hankali ne da ita ce ba. Gaskiya. Amma tsakani da Allah nuhun nan kusan sa'an ka ne fa. Na gaya miki ko da zan girme fa bai fi da kaɗan ba. Ne bi dai an haife ni da safe yi kuma da irin magariban nan. Ka duba fa ka ga abin fa da ije fa ifa a Legas ba. Kun ji labari ko? Ai wani labari ne kuma ina zaune me ba a zo an gaya mun ba. Ai a Legas sai da aka ittifaki a Legas tunda Allah ya kirkiri Legas. A samu dai mutumin da kunta ka abin tsaya irin Nuhu a Legas. Ba za ki da zai mutu sarki a baki na ba. Bari in koma bakin masallacin da saboda na ga Alhaji Sabi'u ya dan shiga yana lafiya kuma wani lokacin ya dan fito. Baka mota nan ko? Kware da gaske. Alhaji Sabi'u wani lokacin. Je ka. Yo ma da miya koma nan bakin nama. masallacin nan.